wanda muke kada shine wanda ya gina shi Imam al-Makhili. Imam al-Makhili sananne ne a cikin tarihin musulunci wanda yake daga Aljeriya zuwa waliyin Allah ne kashifi kuma abinda ake ga a tarihi ya gina shi tsakanin sallar lisha zuwa sallar safiya aka gina wannan masallaci to kaji ba in ba dan haka aka ambace shi Masjidul Karam yanzu kana gani yanzu ka gani a yanzu ina ta shigile in shiga nan hoton nan kullu nan nan zuwa ranan sun zo nan yanzu ga muna ta yanzu kira ga masu hannu tuni sai mu ce da su taimaka ku su taimaka ga masallaci mai dubara da za a samu ruwa ba su shiga cikin su